'Yan mata. 'Yan mata magana nake miki haba. 'Yan mata. Haba 'yan mata. Magana fa nake miki. Haba. Ina cin magana tun daga cikin baki. Sa ya ki saurare ni. Malam lafiya? Ki haƙuri. Ba zan iya jurewa bane. Saboda na san in na saki na rasa wannan damar. Har abada za ta yi ba zan ƙara samun dama irin wannan ba. Shi yasa nake tafi tun daga can gurin. Amma dan Allah. Malam dakata. Bari ka jin faɗa maka. Ina so ka saurare ni da kunnuwar fahimta. Sannan kuma ina so ka sani ko a mafarki ko in ce ko a tunani kada ka sake kwakwalwanka ta raya maka wani abu game da ni. Saboda babu yanda za a yi a haɗa mucece da rayayye. Ina fatan ka gane. Dalla masa ka ban guri. Ba ma ga aiki ba. Hey! Yar kana. Malam lafiya? Gaji langa lafiya take tambaya. A wai lafiya jiya da me? Ni kamin shegi ha. Kai! Duk wanda yake son ya bakunci lahira ya ƙara taku ɗaya daga nan wajen. Yahu? Dole haukan sa waje. Aba gode. Haukan langa. Dagu ka haukansa ka san ni. Haukansa langa. Ni mahaifiya ta jiya ta rasu da ku ni bara an je geto dawo. Ka je ni ina zuwa dagu. Ka ji dagu. Oga? Wai ogan baya nan ne wai? Oga? Dan jama tsiri. Jadu. Dan ido. Wani yaro. Dan mizidin yaro ne mai kutubo daya. Dan mizidin yaro. Wallahi Allah oga. Oga dan Allah mu je. Mu je oga.